an ɗauransa bai ji ba bai gani ba. Ka ƙaddara a ce ka je siyan man fetur, ana wannan wahalar man fetur ɗin, kawai wani ya fito daga can wata uwa duniya ya zo ya shiga ma layi, me za ka yi mai? To haka ta faru da wannan bawan Allah mai suna Tohib Eniyasa, ɗan jihar Legas, kwanan nan kenan. Yana tsaye kan layin man fetur, sai kwatsam wasu mutane suka zo da kakakin sojoji a motarsu, suka zo suka shige gaba da niyyar za su sayi man fetur, bayan duk uban layin da yake bayansu. Shi kuma Tohib matashi ne wanda ya zo siyan mai wajen nan, sai ya ga ai abin da suka bai dace ba, sai ya miƙe tsaye ya je ya same su yana musu magana akan ya kamata su bi layi, bai kamata su zo su yi tsallake ba, ai ba su fi kowa ba. Ka san kuma an ce ita gaskiya ɗaci gare ta, sai maganan nan ashe ba ta yi wa ɗaya daga cikin su daɗi ba, kawai ya zare bindiga ya harbe, sai Tohib lokacin a take faɗi ya mutu. Mutane suka ji ƙarar bindiga suka yi ta iyo suka tarwatse, kowa hankalinsa ya tashi. Wannan abin da ya faru ya sa 'yan uwansa cikin jimami da rashin jin daɗi. Tohib musulmi ne ɗan ƙasar jihar Legas, sannan kuma 'yan sanda sun ɗau gawarsa domin su yi mai autopsy, wanda hakan ne kawo jikirin binne shi. Kuna ganin sojoji ne suka yi wannan aika-aikar ko kuma 'yan wasan kwaikwayo ne? Ga ku ga comment section.